ina fatar kun fahimta. Wanda yake an ce dokokin Allah har shi zikirin na baki ya shigo. Allah ya yi umarni a yi tasbih, tahmidi, takbiri, salatu annabi da hailala da istighfari ko bai yi ba, sun shigo cikin zikirin lahi. Sai Allah ya ce ku saurara ya ku mutane, bi zikrillahi tadma'innul qulub, da ambaton Allah zuka ba abinda za ka yi zuciyarka da zuka ma ambaton Allah. Dau Qur'ani duk yadda damuwa ta yi ma ya dau Qur'ani ya karanta ka jiya kamar an cire maka kaya. Duk wanda kaga damuwa ta wayawa mutun ne wanda ya nisa daga ambaton Allah. Mai so ya gwada ya gani. Maganin komi manzo Allah ya bamu. Alimahu ma alimahu wa jahilahu man jahilahu. Me ake ciki yanzu ba damuwa da bakin ciki da talauci ba da bashi, wallahi duk manzo Allah ya bada maganin wannan. An wuce wurin. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lura ga wani sahabi can kullun cikin damuwa yake. Sai annabi yake da yace wai kai misa kullun ne ga cikin damuwa, ce wallahi manzo Allah bashi yayi mini yawa. Yace ga maganin bashi, fake la haula wala quwwata illa billah. Yace in kana da bashi zinariya ta yi girman dutsen sabir, in ka fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai biya ma bashin nan. Magani 100 babu ta kai, mafi karanci manzon Allah yace cikin maganin da la haula wala quwwata kai mafi karanci dan karami shine damuwa. Da haka ina wanda damuwa ta wayawa, fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai yayi ma damuwar. Ina wanda talauci yawa ga maganin talauci inji manzon Allah. Ina wanda bashi yawa ya amsa nawan ga ya amsa nawan ga ya amsa nawan ga abubuwa sun yi tsaye, fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai bada mafita. Kun aje karantar manzo Allah kun kama waya, kun kama karantar shedan. Kun aje littafin Allah kun kama littafin kafiri. Facebook littafin kafiri ne. WhatsApp littafin kafiri ne. Twitter littafin kafiri ne. To go littafin ka to go hell. To go hell. Shi ne to go waya, to go hell. A tai wuta ne ake kiran ku. Don haka ya ku jama'a ku ɗauku littafin Allah ku rinka karantawa. A bi dokokin Allah. Ku bi dokokin Allah ku sha mamaki. Da abin ban mamaki. Duk wannan balahara da Najeriya duk saboda sakin Allah ne. A dawo ba dokokin Allah ga yadda Allah duk zai magance abin nan. Yanzu don Allah 2015 ba to ma mutane Najeriya sun kai suna faduwa ba ga almasihu nan tahe. Muhammadu Buhari shine almasihu. Dan Najeriya abinda ya dauka da Buhari ya hau ko tuntube bai saki yi. Ciyin ciki wannan bai koma samu na 'yan Buhari ya hau. Da Buhari ya hau me ya faru? Ku haɗe gaskiya tsakaninku da Allah. Me ya faru da Buhari ya hau? Abubuwa sun yi sauki ko sun tsananin ya ƙaru? Tsananin sai ya ƙaru. To yaya an ka yi? Ya kamata ku tambaye kawunan ku yaya an ka yi? Shi dai ne, wasu na cewa ba shi bane, shi dai ne wallahi Muhammadu Buhari. Ban zo inda yake mun gaisa ba. Don haka in kowa bai san shi ne ba, ni na san shi ne. Gani gashi mun ka zanna mun ka yi hira. Don haka na san shi cewa da aka ba shi ba shi ne. Huwa. To me ya faru ya an ka yi maimakon abubuwa su yi sauki sun karin caɓe. Kaga shi ya nuna ashe saukin ba ga Muhammadu Buhari yake ba, ga hannun Allah yake. To har yanzu PDP ɗaya da Jonathan da mutane ne kun ka canza ba, ku canza miyagun ɗabi'unku ba. To ai kokari a canza miyagun ɗabi'u. Ina fatar kun fahimta. Wanda yake an ce dokokin Allah har shi zikirin na baki ya shigo. Allah ya yi umarni a yi tasbih, tahmidi, takbiri, salatu annabi da hailala da istighfari ko bai yi ba, sun shigo cikin zikirin lahi. Sai Allah ya ce ku saurara ya ku mutane, bi zikrillahi tadma'innul qulub, da ambaton Allah zuka ba abinda za ka yi zuciyarka da zuka ma ambaton Allah. Dau Qur'ani duk yadda damuwa ta yi ma ya dau Qur'ani ya karanta ka jiya kamar an cire maka kaya. Duk wanda kaga damuwa ta wayawa mutun ne wanda ya nisa daga ambaton Allah. Mai so ya gwada ya gani. Maganin komi manzo Allah ya bamu. Alimahu ma alimahu wa jahilahu man jahilahu. Me ake ciki yanzu ba damuwa da bakin ciki da talauci ba da bashi, wallahi duk manzo Allah ya bada maganin wannan. An wuce wurin. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lura ga wani sahabi can kullun cikin damuwa yake.
sai annabi yake da yace wai kai misa kullun ne ganin cikin damuwa ce wallahi manzo Allah bashi yayi mini yawa yace ga maganin bashi fake la haula wala quwwata illa billah yace in kana da bashi zinariya ta yi girman dutsen sabir in ka fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai biya ma bashin nan magani 100 babu ta kai mafi karanci manzon Allah yace cikin maganin da Allah haula wala quwwata kai mafi karanci dan karami shine damuwa da haka ina wanda damuwa ta wayawa fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai yayi ma damuwar ina wanda talauci yawa ga maganin talauci inji manzon Allah ina wanda bashi yawa ya amsa nawan ga abubuwa sun yi tsaye fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai bada mafita kun aje karanta manzo Allah kun kama waya kun kama karantar shedan kun aje littafin Allah kun kama littafin kafiri Facebook littafin kafiri ne WhatsApp littafin kafiri ne Twitter littafin kafiri ne Tugo littafin ka to go hell shi ne to go waya to go hell a ta wuta ne ake kiran ku don haka ya ku jama'a ku ɗauku littafin Allah ku rinka karantawa a bi dokokin Allah ku bi dokokin Allah ku sha mamaki da abin ban mamaki duk wannan balahara da Najeriya duk saboda sakin Allah ne a dawo ba dokokin Allah ga yadda Allah duk zai magance abin nan yanzu don Allah 2015 ba to ma mutane Najeriya sun kai suna faduwa ba ga almasihu nan tahe Muhammadu Buhari shine almasihu dan Najeriya abinda ya dauka da Buhari ya hau ko tuntube bai saki yi ciyin ciki wannan bai koma samu na yan Buhari ya hau da Buhari ya hau me ya faru ku haɗi gaskiya tsakaninku da Allah me ya faru da Buhari ya hau abubuwa sun yi sauki ko sun tsananin ya ƙaru tsananin sai ya ƙaru to yaya an kai ya kamata ku tambaye kawunan ku yaya an kai shi dai ne wasu na cewa ba shi bane shi dai ne wallahi Muhammadu Buhari ban zo inda yake mun gaisa ba don haka in kowa bai san shi ne ba ni na san shi ne gani gashi mun ka zanna mun ka yi hira don haka na san shi cewa da aka ba shi ba shi ne huwa to me ya faru ya an ka yi maimakon abubuwa su yi sauki sun karin caɓe kaga shi ya nuna ashe saukin ba ga Muhammadu Buhari yake ba ga hannun Allah yake to har yanzu PDP ɗaya da Jonathan da mutane ne kun ka canza ba ku canza miyagun ɗabi'unku ba to ai kokari a canza miyagun ɗabi'u ina fatar kun fahimta wanda yake an ce dokokin Allah har shi zikirin na baki ya shigo Allah yayi umarni ayi tasbih tahmidi takbiri salatu annabi da hailala da istighfari ko bai ba sun shigo cikin zikirullahi sai Allah ya ce ku saurara ya ku mutane bi zikrillahi tadma'innul qulub da ambaton Allah zuka ba abinda za ka yi zuciyarka da zuka ma ambaton Allah dau qur'ani duk yadda damuwa ta yi ma ya dau qur'ani ya karanta ka jiya kamar an cire maka kaya duk wanda kaga damuwa ta wayawa mutun ne wanda ya nisa daga ambaton Allah mai so ya gwada ya gani maganin komi manzo Allah ya bamu alimahu ma alimahu wajhilahu man jahilahu me ake ciki yanzu ba damuwa da bakin ciki da talauci ba da bashi wallahi duk manzo Allah ya bada maganin wannan an wuce wurin hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lura ga wani sahabi can kullun cikin damuwa yake sai annabi yake da yace wai kai misa kullun ne ga cikin damuwa ce wallahi manzo Allah bashi yayi mini yawa yace ga maganin bashi fake la haula wala quwwata illa billah yace in kana da bashi zinariya ta yi girman dutsen sabir in ka fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai biya ma bashin nan magani 100 babu ta kai mafi karanci manzon Allah yace cikin maganin da Allah haula wala quwwata kai mafi karanci dan karami shine damuwa da haka ina wanda damuwa ta wayawa fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai yayi ma damuwar ina wanda talauci yawa ga maganin talauci inji manzon Allah ina wanda bashi yawa ya amsa nawan ga abubuwa sun yi tsaye fake la haula wala quwwata illa billah Allah zai bada mafita kun aje karanta manzon Allah kun kama waya kun kama karantar shedan
kun aje littafin Allah kun kama littafin kafiri. Facebook littafin kafiri ne, WhatsApp littafin kafiri ne, Twitter littafin kafiri ne, Tugo littafin ka to go hell, to go hell. Shi ne to go waya, to go hell, a ta wuta ne ake kiran ku. Don haka ya ku jama'a ku ɗauku littafin Allah ku rinka karantawa, a bi dokokin Allah, ku bi dokokin Allah ku sha mamaki da abin ban mamaki. Duk wannan balahara da Najeriya duk saboda sakin Allah ne. A dawo ba dokokin Allah ga yadda Allah duk zai magance abin nan. Yanzu don Allah 2015 ba to ma mutane Najeriya sun kai suna faduwa ba ga almasihu nan tahe. Muhammadu Buhari shine almasihu. Dan Najeriya abinda ya dauka da Buhari ya hau ko tuntuɗe bai saki yi. Ciyin ciki wannan bai koma samu na 'yan Buhari ya hau. Da Buhari ya hau me ya faru? Ku haɗi gaskiya tsakaninku da Allah. Me ya faru da Buhari ya hau? Abubuwa sun yi sauƙi ko sun tsananin ya ƙaru? Tsananin sai ya ƙaru. To yaya an ka yi? Ya kamata ku tambayi kawunanku yaya an ka yi? Shi dai ne, wasu na cewa ba shi ba ne, shi dai ne wallahi Muhammadu Buhari. Ban zo inda yake mun gaisa ba. Don haka in kowa bai san shi ne ba, ni na san shi ne. Gani gashi mun ka zanna mun ka yi hira. Don haka na san shi cewa da aka ba shi ba shi ne. Huwa. To me ya faru ya an ka yi maimakon abubuwa su yi sauki sun karin caɓe. Kaga shi ya nuna ashe saukin ba ga Muhammadu Buhari yake ba ga hannun Allah yake. To har yanzu PDP ɗaya da Jonathan da mutane ne kun ka canza ba ku canza miyagun ɗabi'unku ba. To ai kokari a canza miyagun ɗabi'u.